su mu na satin da ya wuce sai ya ce al-huquq kathira bills sun yawa hakkokin da suke kan kudina sun yawa zan biya kudin lantarki zan biya school fees za a sayi abinci za a zuba mai a mota za a sayi diesel za a biya hospital bill kai ka zo mun da wani magana a baka kudin da zaka isa wannan gaskiya abuba tare da cewa ka kumanta wannan mutum yanzu nan muqaddara billionaire ne wani ne yazo yake neman 50,000 a wajen sa amma billionaire ne sai shi kuma yake gabatar da cewa ai uzurruka sun yawa zan biya salarin ma'aikata zan yi kaza haka dai yanda mutum yake kamar inda muka yi bayani a karatuccikan mu na baya al-huquq kathira kun ga haka mutum yake ko ba haka bane eh mutum ka zo ya manta san da ba shi da Allah ya bashi yanzu da Allah ya bashi kuma in wanda yazo a siffar da shi yake a da na talauci yanzu sai kuma ya nema ya hana shi ya wulakanta shi sai manta Allah ne ya bashi shi ma Allah barkwakin sarki ya kiyaye to sai ya ce al-huquq kathira wa bakhila bidhalik kun gane Sheikh Uthaymeen a cikin shar'insa sai ya ce da ya ce al-huquq kathira wa bakhila bidhalik sai ya yi mako da hakan sai ya ki bashi wannan abin da ya tambaye shi ya ce ma'a anna lahu wadiyan min al-ibl tare da cewa yana da garke na rakumma amma wallahi ya hana shi wannan kudin ya ce al-huquq kathira وهو فيما يظهر والله اعلم نا abinda ya bayyana Sheikh Uthaymeen yana mana shari'in hadithin yace na abinda ya bayyana gare mu daga kallon hadithin zahirin hadithin wallahu a'lam wannan kenan zanni ne kun gane zato ne amma zato ne rajihi kun gane maganar sai yace me wallahu a'lam Allah shine masani annahu shi wannan mutumin da yake da kuɗi yanzu na a can da kuturu ne zabaya yanzu da Allah ya bashi kuɗi talaka mala'iki yazo da siffar talaka siffar kuturu yazo masa abinda ya bayyana gare mu wallahu a'lam kuma Allah shi ya bar makansa sani annahu la yu'addi shay'an minha bai bashi ko taro ba ko taro bai bashi ba haka ya bashi ya tafi